sun zama ruwan dare sai ƙara karaɗe shafukan sada zumuntan suke, wanda ke sa mutane kasa tantance labarin da za su yarda da shi a shafukan sada zumunta, musamman kafar YouTube da Facebook, sai baya-bayan nan kuma da suka fara karaɗe TikTok. Mafi yawanci an fi yin irin waɗannan labarai akan 'yan fim, kaso 90 'yan fim ake yi wa, wanda hakan yana da nasaba da yadda ake tururuwa wajen sansanin abin da ke faruwa da rayuwar jaruman a bayan bayyi, da kuma karancin bin ba'asin da jaruman ba sa yi. Amma da masu irin labaran suka yi gangancin yi akan shugaban ƙasa kan magana aurensa da minista Sadiya Faruk, ai an kamo asalin wanda ya yi labarin kuma ya fuskanci hukunci. Masu yada labaran ƙarya wasu na yi ne da gangan don ɓata wani, wasu ko da neman mabiya ko samun kuɗi a inda ake biya, wasu kuma rashin bincike da rashin sanin ingancin labari ke sa su yada labaran. Akwai wanda ma ake zargi biyan su ake suna ƙagar labaran don cimma wata manufa da sauran dalilai. Ga wasu daga labaran ƙarya da suka karaɗe shafukan sada zumunta a kwanakin nan da duk ba ƙamshin gaskiya a cikinsu. Barayi sun shiga gidan Ummi Rahab dalilin baba. Wannan labari kanzan kurege ne ba gaskiya a cikinsa. Domin ko da cikin bidiyon tashar da ta fara kawo labarin ka shiga, za a ga bidiyo ne da ke yawo a shafukan sada zumunta na yadda barayi suka shiga gidan wata amarya suka sace ta a Katsina, suka tafi da ita. Daga bisani 'yan sanda suka yi nasarar bin sawunsu, suka yi ɗauki ba daɗi da barayin, suka kwato ta, inda ƙanin mai gidan ke bada labarin abin da ya faru. Da tsakar daren ranar Larabar da ta gabata ne 'yan bindiga su kimanin 30 dauke da bindigogi suka kai wani harin bazata a unguwar Sokoto Rima da ke cikin birnin Katsina, inda suka nufi gidan wani mutum mai suna Abdullahi Isha, suka ɗauki matar shi 'yar shekaru 18 mai suna Walida Abdulaziz Mai Goro. Maharan dai bayan sun isa wannan gida sun yi yunkurin shiga ta kofa amma hakan bata samu ba, da haka sai suka fasa bango suka shiga ciki, inda suka samu nasarar kaiwa ga matar gidan Walida wadda aka ce amarya ce. Sa'idu Sani Gafai kanene ga mai gidan ya kuma shaida mana yadda lamarin ya kasance bayan da 'yan ta'addan suka shiga cikin gidan. To Allah da ikon shi, akwai da yake gidan bangarori ne kamar guda uku haka, akwai bangare guda matar da ke ciki ta ji suna buga mata kofar sosai, suna bugawa kwarai, sai ta hankalinta ya tashi ta fito ta ga suwaye, ko da ta fito sai suka gwada mata bindigu kusan guda 5 suka sa ta taga ta bude ko su kashe ta. Ta razana ta bude masu, suka shiga suka nemi wasu abubuwa wurin ta, kudade da gwalagwalai duk ta basu, ta yi tunanin za su kyale ta, suka yi yunkurin sai sun tilasta mata ta kira mijinta, kuma ta kirawo. Allah dai bai bada iko aka dauki wayan ba, tunda anan za su iya yin wata barazanar da dole sai ya fito din, bai fito ba. Sani Zubairu shine mai gadin gidan, ya ce tun da farko dai bayan maharan sun samu sa'ar bankawa cikin gidan, sun yi ta neman shi su kashe shi, sai dai hakan bata samu ba saboda ya laɓe ne a wani wuri da basu gan shi ba. Sannan kuma ya ce a cikin maharan har da wata mata wadda ke nuna masu inda za su nufa domin su isa ga mutanen gidan. Da yanzu ba su bar sare katangar ba, shine na san inda zan yi na neman malafa. A ƙarshe to wannan matan ita take ba da direction nasu, da suka shiga sai ta hito, tunda ta fito waje bata ƙara komawa cikin gidan ba. So komawa da suka yi su kuma hegaye sun hito da ita amarya, so sun hito da amarya sun wuce can, ya aka yi to ni dai ina ƙarƙashi na ɓoye, na san dai na gan ta nan suka yi hitowarsu. Abdulkadir Bello ɗaya ne daga cikin matasan da ke aikin banga a unguwar ta Sokoto Rima, ya bayyana yadda 'yan ta'addan suka yi awon gaba da shi da abokan aikin shi a yayin da suka haɗu da su suna kan sintiri a cikin unguwar, sannan bayan sun ɗauki Walida sai suka ta sakiyar su da niyyar tafiya da su dukansu. Tuni dai rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta bakin kakakinta SP Gamba Isa ta sanar da faruwar lamarin, inda kuma ta ce jami'anta sun kubutar da Walida Abdulaziz Mai Goro tun a lokacin da abin ya faru. Wannan hari dai na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da wasu 'yan ta'addan suka kai wani hari a unguwar Shola Kwatas da ke cikin birnin na Katsina, inda suka yi awon gaba da mutanen unguwar, a ciki har da matar aure da goyon ta. Usman Salisu Gurbin Mikiya, Jakadiya TV. Asalin bidiyon abin ya faru ne a yankin Katsina. Tun daga wallafa wannan bidiyo sai aka fara yada labarin, kowa na kirkirar tasa ƙarya yana haɗawa da labarin. Shigar barayi gidan na Ummi Rahab. Da fatan Allah ya kyauta.
Baya ga wannan, an ci gaba da yaɗa wasu hotunan na jarumi Ali Nuhu da wata mace cikin salon pre-wedding picture. Ana bayyana jarumin zai ƙara aure. Sai dai kuma ga mai kula, tun kafin ma a bayyana masa labarin ƙarya ne. Zai lura da hoton haɗawa ne. Kan wani angon daban aka cire aka saka kan Ali Nuhu. Aka haɗa shi da amaryar da bai ma santa ba. Kamar da yadda aka yi na bikin Lilin Baba da Ummi Rahab. Ko kusa, Ali Nuhu ba shi da masaniya kan wannan hotunan. Asali ma amaran wasu ne ake yankowa ana haɗawa da fuskarsa don kawai a samu makallata. Ko da ko za su kalla su yi Allah wadai in sun gano ƙarya ce aka kantara musu. Hamisu Breka ya ba wa Kamai miliyan 2 da ba shi da lafiya. Lawan Ahmad ma ya ba shi 200,000. Shi ma wannan labarin ba shi da ƙamshin gaskiya, ƙirƙirarsa aka yi. Domin haƙi da ɗan Azumi Babaye da gidan jarida Aminiya ya musanta wannan labari. Inda ya bayyana shi baya ma kasar, dawowarsa kenan aka turo masa da labarin daga kasar Saudiya. Dan Azumi Baba ya ce, a ranar Alhamis na dawo daga jamhuriyar Nijar cikin ƙoshin lafiya, kwana na 6 a can, sannan ya ƙara da cewa, ni ban san ma an yi ba, sai bayan da wata daga Saudiya ta turo min da bidiyon da aka saka a intanet. Ni babu abin da ya same ni, kuma Hamisu bai bani ko kobo ba. A ƙarshe ɗan Azumi Baba ya yi Allah wadai da wannan labarin ƙari, ya kuma ce ya sa a nemo mishi wanda ya ƙirƙiri wannan ƙaryar. Wani labarin na ƙarya da ya ɗauki hankula shine batun mutuwar jarumar Ladidi Fage da aka dinga yaɗawa, wanda an sha tambaya tashin da gaske ne jarumar ta rasu. Wanda wannan labari shi ma ƙarya ce kawai da aka saba yi wa jarumai, wanda sanin kowa ne an yi irin haka ga jarumai da dama, cikin wasu mutuwar gasken ta riske su daga baya, wasu kuwa har yanzu suna nan a raye. Shi kuma wannan labari ya samo asali ne bayan ganin hotunan jarumar a yayin ɗaukar shiri mai dogon zango na alaƙa, inda aka ga jarumar ta rami har ramar ta bayyana, wanda da dama ba kowa ya san ta yi fama da rashin lafiya ba sai da aka ga hotunanta. Ganin hotunan ya sa masu labarin suka dinga haɗawa da makara suna bayyana ta mutu, amma bata mutu ba, tana nan a raye. Asali ma ta samu sauki har ta fara fitowa sana'arta, wanda a wajen sana'ar nema aka yi mata wannan hotuna. Shin masu yaɗa wannan labarai na ƙarya ba sa tuna cewa akwai mutuwa akwai hisabi, kuma sun manta ƙarya kaba'ira ce? Da mai ƙarya da mai zina da mai shan giya duk fa alayi ɗaya suke na aikata kaba'ira, wato manyan zinabai da in mai su ya mutu bai tuba ba, Allah a wuta zai saka shi. Da fatan Allah ya kiyashe mu. Da wanda muke godiya ga 'yan uwa 'yan tsakar gida da ke gaggawa sanar da mu in mun yi wani labari da ba daidai ba, domin mu binciko gaskiyar mu gyara.